Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda yake cewa cikin Alkur'ani wa idza maritu fa huwa yashfi. Ma'ana idan nayi rashin lafiya shine yake warkar da ni. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda yake cewa li kulli da'in dawa. Ina marabtar ƴan uwa masu kallo mu da sauraron mu a cikin wannan bidiyo namu a cikin wannan shiri namu na madubin lafiya shiri mai albarka. Na dawo in yi zance akan shi ma wani abu wanda ya fitina al'umma. Allah ya kare mu. Wannan abu shine shafan jinnu, shafar aljanu. Shafan aljanu ciwo ne shi ma wanda ya ajabu al'umma da yawa, da wasu suna da shi amma basu ma yadda suna da shi ba. Wani yana da shi bai san yana da shi ba. Wani a takaice dai ciwo ne da yake da bukatar a san shi sosai. Za mu ambata muku alamomi da idan kaganka da ɗaya daga cikin su ko kaga wani naka daga ɗaya daga cikin su to alama ne na cewa yana da shafan jinnu. Amma kafin ambata muku wayannan alamomi zan so in wata dajiya. Dajiyar da zan yi kuwa shine ko in ce ita ce akwai wasu cututtuka da za a iya samu suna da kamanceceniya da wasu alamomi da za mu ambata a cikin shi wannan bidiyo namu na shafan jinnu. Domin malam wahid Allah ya saka masa alkhairi yana cewa wata mace ta zo gare shi wacce take fama da ciwon kafa wanda shi based on his diagnosis da yake da shi na ilimin magani ciwon da ya bayyana a gare shi yake da ita shine ciwon rheumatism amma sai ya ce to amma dai bari mu yi gwaji mu tabbatar ba ta da jinni sai karanta mata alqur'ani mai girma akwai ayoyi da idan ana so a kira aljanu za a karanta su bismillah za su halartu sai malam wahid ya karanta mata wannan addu'o'i karantawa ke da wuya kuwa sai jinni ya bayyana sai aka tambaya ya aka yi sai suka ce ai bayan hiran su da shi malam wahid a karshe dai sun bayyana cewa su suka sha wannan ciwon kafa muhimmanci shayi to kaga kenan za a iya samu ciwo normal amma ka ganshi na jinni ne zaka iya samun ciwo kuma wanda kake tsammani na jinni ne ba na jinni bane shine mabuna da muke so mu bayyana amma kadan ne aksar fil aksar in ka ji alamomi da zamu ambata ne ka ganka da su to lalle bidop kana da matsala ta jinni alamomin nan sun kasu gida biyu akwai alama wacce take alamomi ne da suke bujirowa ga mutum idan yana bacci akwai alamomi da suke bujirowa ga mutum a lokacin da kuma yake a farke wato lokacin da baya bacci za mu fara da alamomi waɗanda masu jinni suke bayyana ga wanda jinni ya shafe su yayin da suke bacci idan mutum yana da shafan jinni da farko fara yin baccin ma kansa gagaran sai yake sai ya kwanta yana so yayi bacci amma baccin ya gagara da kyar zai samu yayi wannan bacci alama ta biyu kuma shine yawan farkawa tsakar dare kawai mutum da ya fara bacci sai ya farka alama ta uku kuma shine mutum a cikin baccinsa zai ga abin da zai wato bata masa rai wanda zai so ya tashi daga baccin nan tashin sai ya gagara gashi abu ya bata masa rai a bacci yana so ya tashi amma sai ya gagara tashi alama ta hudu ita ce yin mafarkai wanda suke masu razanarwa alama ta biyar shine mutum yayi mafarki wanda yake yana ganin dabbobi na daji a cikin mafarkin dabbobi mutum ya ringa mafarki kaman ya ga mage mutum ya ringa mafarki kaman ya ga kare mutum ya ringa mafarki kaman ya ga raƙumi mutum ya ringa mafarki ya ga maciji mutum ya yi mafarki ya ga zaki mutum ya yi mafarki ya ga dila ko kerkeci mutum ya yi mafarki ya ga ɗera so duka wayannan dabbobi idan kai mafarki kana ganin su to alama ce ta cewa jinni ya shafe ka akwai kuma alama wacce ita ma ta shida wacce idan jinni sun shafi mutum tana bayyana sai ga mutum yana bacci amma yana daddatsan haƙoransa alama ta bakwai shine akwai dariya kuka da kuma ihu yayin da mutum yake bacci kawai mutum yana bacci amma kaga yana dariya shi bai san yana yi ba kaga mutum yana bacci amma yana kuka bai san yana yi ba Allah ya kare mu kaga mutum yana bacci amma yana kwana ihu bai san yana yi ba alama ta takwas akwai ihu na neman taimako yayin da mutum yake bacci alama na tara kaga mutum shine yana bacci kawai ya tashi yana tafiya zagalo wanda shi bai san yana wannan tafiya ba
Alama ta goma shine mutum ya gani a cikin baccinsa kaman zai fado daga wani guri mai koli, mutum ya ganshi zai fado, to wannan alama ce ita ma ta jinni. Alama ta goma sha ɗaya shine mutum ya gansa yayi mafarki gashi nan a cikin makabarta, ko gashi nan a cikin boda, ko gashi nan a sarari shi kadai yana tafiya ba gida gaba ba gida baya, wannan alama ce ta shafan jinni. Alama ta goma sha biyu shine mutum ya yi mafarki ya ganshi da wasu mutane wanda siffofinsa suke baki a wurinsa, kamar mutum ya gansa shi a cikin mafarkin ya yi tsawo kamar falwaya, amma sauran al'umma ga su nan normal, ko ya ganshi a cikin mutane wanda suke bakake bakinkirin, ko ya gansa a cikin mutane wanda suke farare farisol, to wannan shi ma alama ce ta jini. Wannan kenan daga cikin alamomi da suke bayyana ga wanda jinni suka shafe shi yayin da yake bacci. Yanzu za mu ambata muku alamomi da suke bayyana ga wanda jinni suka shafe shi yayin da yake a farke, wato yayin da yake baya bacci. Alama ta farko wacce kuma tafi shahara shine ciwon kai da wamanne. Kawai koyaushe in ga mutum aboki ne aka yi ne ni ganka sai an ga wallahi kaina ne yake ciwo, ko kuma kawata ya aka yi ni ganki haka haka ne wallahi kaina ne yake ciwo, kaina ne yake ciwo, sai ta kaina ne yake ciwo, ta kwanta waye a sha magani kai ba dai nace, wannan alama ce ta jinnu. Amma ba za ka tabbatar alama bace ta jinnu har sai an cika sharuɗan nan da zamu ambata. Ya kasance ba ciwo ido bane ya haifar da shi, ya kasance ba ciwon kunne bane ya haifar da shi, ya kasance ba ciwo a hanci bane ya haifar da shi, ya kasance ba ciwon haƙori bane ya haifar da shi, ya kasance ba ciwo a makogaro bane ya haifar da shi, na ƙarshe ya kasance kuma ba ciwo bane a ciki ya haifar da ciwon ka. Idan misali mutum yana da typhoid ko malaria duk za su iya haifar da ciwon kai, ko mutum misali yana ciwon hanta, ko mutum misali yana da ciwon saifa, ko haka dai duka za su iya haifar da ciwon kai. To idan har babu waɗannan, idan har babu waɗannan, to lallai jinnu ne yake damun wannan mutumin ko yarinyar ko mudurwar ko matar. Alama na biyu as-sudud, mutum kawai ya ji like ya katangu daga ambaton Allah, baya son abin da ya shafi addini, baya son abin da ya shafi kyakkyawar mu'amala da mutane, baya son shiga mutane, baya kadaici shi kawai, baya son wani abu da zai kusanci Allah da shi. Da zaran an kira sallah ran shi zai baci, da zaran kai maganar zo mu je tafsir da azumi zaka bata mai lokaci, da zaran irin dai duk wani abu da ya shafi harka ta islamiya shi baya so. Alama ta hudu akwai yawan jin kasala a jiki. Alama ta biyar akwai wani lokaci farfadiya, wani lokaci mutum yana yin abu bai san yana yi ba, haka mutum dai shi kawai ya zama wani abu na daban. Yanzu in za ku yi abu da shi an jima an ka tambaye shi ya aka yi, zai ce maka shi bai san yayi ba, wannan alama ce ta shafan jinnu. Alama ta shida shine ciwo, gashi ciwo ne dai na bayyane, ciwo ne na bayyane, gashi ana ganin ciwo ne, an yi clinical test an yi komai an tabbatar ga ciwo, ga ciwo an gani, amma ai ta yin magani a kasa samun waraka, to wannan lalle alama ce ta shafan jinnu. Wannan ya fi shahara ga abin da aka sani da ciwon daji, ciwon mara na mata, so dewa akwai shafan jinnu, ciwon zuciya a kasa magance shi alama ce ta cewa akwai shafan jinnu. To dama shafan jinnu ya karkasu daban-daban, wani lokaci sukan yi shafa ne na gaba daya sai ya kasance sun shafi jikin gaba daya, wani lokaci kuma sukan shafi wani bangare ne na jiki, misali sukan shafi hannu, sukan shafi kafa, sukan shafi iya kai, sukan shafi iya mara, sukan shafi iya zuciya, haka akwai iya organs din da sukan taba wani lokaci, wani lokaci kuma sukan yi masu da'imin su yi shafa ko yaushe suna tare da shi wannan wanda suka yi shafa, Allah ya kare mu wannan ya kuma yi. Alama ta karshe kuma akwai masi na wani bangare, so dewa shi sun fi shafan zuciya, kullum mutum ran shafa ce yana so ya daina bacin ran amma baya iyawa, wannan babbar alama ce ita ma ta shafan jinnu. Muna roƙon Allah ya kiyaye mu daga ganin waɗannan alamomi, ya kiyaye ƴan uwanmu. Ina roƙon ƴan uwa da abokan arziki, kamar yadda ka kalli wannan bidiyo, ka sani cewa akwai haƙƙi na ka sanar da wani shi ma ya amfana, domin idan ya ga wasu daga cikin alamomin nan da suke damun shi, yayi maza-maza ya je nemi magani na jinnu. Domin ƙarin bayani za a iya kira mu a cikin lambobi da muka rubuta a ƙasa.
insha Allah tabaraka wataala sai mun ji daga gare ku muna godiya Allah ya saka muku da alkhairi kar a manta a yi subscribing a sharing a cikin wannan channel din namu daga naku MEEKASSAN MEEKASSAN TV ko in ce Mikael Hassan shugaban cibiyar MEEKASSAN Traditional Medicines and Clinics nagode.